To jama'a ta faru ta ƙare. Kun taɓa ganin yadda ake bikin ranar shan rake na duniya? Haba ku zo ku ga yadda ake bikin ranar shan rake na duniya, fadama guda aka sauke. Don Allah jama'a ku gani, ku ga yadda jama'a suke walwala suke shana da rake. Sai an shirya wannan taro na shan rake kamar yadda kuke gani. Ya zuwa yanzu dai ana ci gaba da tahowa ne, ba a riga an taho ba gaba daya, ko kuma mu ce ba a riga an fara raba raken ba. An samu wuri ne gaba daya an zazzau. Idan ka san ka iya shan rake, to ka zo ana gayyatanka a Yalwan Tudu cikin garin Bauchi domin bikin ranar shan rake na duniya. Ka zo idan da ka iya shan rake dami guda. Dan Allah jama'a ku zo ku ga yadda ake bikin shan rake, ku dai kalla.